shagali murna da biki Zahara dini an gona su mai yayo muna taya murna an yi aure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure sarki uwaye Allah gani kai dai kira ka zama kare ni dai bai cika a saurare ni ka zare ni kar aji min rauni dan da mai jidar imani Allah ka bani dama gani na yi bai cika a sandi kar a zargwame ni jama'a su je ni ya rabbana ka ban dama ni ma na yi aure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure ranar farin cikin ango ce da amarya duk kudan gaggauce baji da kai ba duk murna ce sai kurmatsa ta nan zamu ce ango amarya sun lamunce na kira su tara soyayya ce junan ku kar ku mance rabbi ya amince abadan ku zarce ni ba ni san ganin tangarda ga masu aure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure shagalin bikin akwai albarka sai kun gani abin ba shaka duk yadda kai lissafin ka jama'ar da ke gudun sun fi haka kowa da bangaren da ya dauka ni ma da nawa mai albarka ni zan rawa da waka yan uwa ku taka kar mu nuna shakka kai lamarin akwai albarka ga masu aure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure farin ciki nake waka ta kuma za na so a saurare ta komai ka so kaɗan jinkirta kar kai gudu ka je ga magauta nama idan kana da bukata to gangara ka je ga mahauta ba ta san kazanta kar ka zangwame ta komai ta so ka bata har ci da sha tufafinta akan ka suka tare shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure ma amarya dan saurara zan baki shawara ba kura karki fishi da nuna gadara in kin fi sanni to kyamura kullum gidan kiki masa shara tsaftar ki kar ta zama da saura komai yayi ki gyara karki mai fitsara za ku haifi yara to tarbiya a hannun ki take zan so ki jure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure ita rayuwa mu bi ta sannu karmi dawa da zuci mu zaunu mi shagalin bikin mu a sannu karmi rawa cikin shaidanu na tabbata anan bajinnu ballanta na su sa mana hannu shagali muke a sannu har mu tafa hannu namu ne janonu komai ka so ka yi za ka iya idan ka jure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure daune su mai ya taso taka a wajen bikin kisan ba doka wankan ki ya fito da madinka sun cancare ki baki da tamka kirawar ki yadda duk kika dauka domin akan ki yau ba doka an gwanki na wa barka baya nuna shakka zai rike ki girka komai ki kai masa zai haƙuri hakan ya jure shagali murna da biki Zahara dina ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure an gwanki in yayo dawowa miƙe da karsaki karɓowa zaunar da shi kiɗan bashi ruwa welcome to my sweet furtawa tausa su mai ya shi zagiwa ya ji daɗi har yayo nunawa dukkanin kulawa
ki baiwa karki masa rowa domin gare shi aljannar ki take ki jure. Shagali murna da biki Zaharati da ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure. Dangin amarya kun burge ni dukkan gudunmawa kun bani. Maman amarya ce ta saka ni godiya gare ki kin nuna ni. Yayyan amarya kuma gani kannanta ma suna koda ni. Duk inda suka gani ba su nuna raini za su girmama ni. Ya rabbana tsare mu bala'i shirri ka kare. Shagali murna da biki Zaharati da ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure. Waƙar bikin Sumayya na rera jama'a ku tabbatar kun tura. AS minista ma ya lura ango amarya tamkar zara. Dan zaki in ka so ni ka kira ba wai bane idan ka yi jira. San bana yin gadara rabu ne ya tsara lokaci ya tura in har ka samu dama juya kafin ta kare. Shagali murna da biki Zaharati da ango da Sumayya yau muna taya murna an yi aure. Shagali murna da biki